halal ne a wajen ƙaura da muƙarrabansa da 'yan jam'iyyarsa da magoya bayansa, halal ne hudu ba a wannan masallaci na kuma soki gwamnatin da take kai, amma shi a lokacin gwamnatinsa wannan haramun ne, ya haramta. In na yi a ce na ta da hankali. Sannan a lokacin gwamnatin MA a wajen ƙaura halal ne ni in zaɓi wadda nake so, na ƙi zaɓen wadda ba na so, a sakamakon haka na zaɓe shi na ƙi zaɓen MA, haka ne. Amma da ƙaura ya hau mulki yanzu haramun ne na yi wani ɗan takara wadda ba shi ba, a sakamakon haka ne ma wannan bita da kullun yake min shi a wurinsa wajibi ne a doka irin tasa jungle justice, dole kawai dai a yi shi, in baka yi shi ba ka zama abokin gabansa, saboda shi bai iya adawa ta siyasa ba. Duk abin da ake mun dinnan yanzu a ƙarƙashin gwamnatinsa ne da kuma SSG nasa, sakatare na gwamnati, duk abin da ake kullawa su ne. Shi ya manta sakatare na gwamnatin din bai daɗe da dawowa ba da ƙasar waje daga ciyan kafa, ya samu sauki. To muna roƙon Allah mai da ka inda ka tafi a ciyon kafa din, Allah ya dawo da ciyon kafan, tunda mu kake yau makirci, to Allah ya dawo da ciyon kafan. Allah shi ke sa cuta, shi ke warkewa, to mun yi addu'a Allah ya dawo da ita. Duk wanda ya ce zai faɗa da mu, Allah ka shagaltar da shi da wata cuta a kansa, yadda ba zai iya waiwaya ma ya kalle mu ba, ya ji damuwan kansa. An fahimci wannan? Duk a makircin da ake da karkashin su ake. Muna da labari, akwai yaran mu a gidansu, duk wani movement ɗinsu daga inda suka daga kafa suka saka, duk muna ji. Yawwa, Allahumma man aradana bi sharrin fa ashghilhu fi nafsihi, Allahumma man aradana bi makrin fa ashghilhu fi nafsihi, Allahumma man aradana bi makidatin fa ashghilhu fi nafsihi. Ya Allah, wanda ya nufe mu da wani sharri, Allah shigaltar da shi da damuwan kansa. Allah, wanda ya nufe mu da wani makirci, Allah shigaltar da shi da damuwan kansa. Sa masa cuta, ya gagara zaune ya gagara tsaye, ko kuma kai shi kotu shi ma ta kai shi inda ya kai ni. An gane wannan shine addu'an da muke yi da sauran al'umma, kuma ku ta addu'a. Shure ne na mutuwa insha Allahu. Yawwa, ni na san in ba wawa mahaukaci ba mai faɗa da malamin addini. Duk wanda kake ke faɗa da malamin addini wawa ne, mahaukaci ne, bai san abokin faɗa ba. A tarihi ba wanda ta faɗa da malamin addini ya ci nasara, ba taba ba, ko a siyasa kuma. Aya kasar nan ma akwai da suke faɗa da malamin addini, sun cimma burinsu? Wallahi ba su cimma ba, kuma ba su cimma ba. Ana shi ne gaskiyar magana. Abun mamaki da yake akan wannan bayani da yake muku shine cewa abin da ya halatta a can yanzu bai halatta ba. Lokacin da wannan gwamna Kaura yake neman gwamna, 'yan garu security wadda ni ne founder, ni ne establisher, ya yarda da ita, har sun masa aiki wajen kare masa ƙuri'arsa da akwatinsa, wadda da yawan ku 'yan garu saida ne. Har ta kai ma lokacin da aka samu rikici tsakanin police da sojoji a Babur Sidi, kowa ya kwanta ya yi kukin ɗin bindiga, 'yan garunmu ne a tsakani, su suka sasanta ma. A lokacin duk ya halatta 'yan garu suna kan doka, suna bisa ainihin tsari. Amma yanzu Kaura a ƙarƙashinsa 'yan fitiniyanu sun kai ƙara cewa garun da muka buɗe ba bisa doka ba ne, har ma sun je kotu suna neman search warrant, za a zo a yi bincike a gidana da ofis ina na makamai a gwamnatin Kaura. To albishirinka ba kai ne na farko ba. A zamanin 'yar aduwa Allah ya ji kansa, DSS sun zo gidana sun yi sacin na makamai, amma ba su cimma nasara ba. Kai ma ka zo ka yi. Ni dai na san ina da bindiga ta kuma akwai lasis a jiki, kamar yadda almajirai na da yawa na san suna da bindiga, da ke mu masu bin doka ne, mun ba su umarni su yi lasin kuma sun yi. Da haka sai mu ga abin da za ka yi. Yanzu tun da an ce garu ba kaba ta bisa ka'ida ba, to kenan yanzu danga har da ka ɗauki mota ka ba su an kaba ta kan ka'ida ko? 'Yan bijilanti da ka ɗauki mota ka ba su na kuɗin gwamnati su an gina su akan ka'ida ko? 'Yan kwamiti da ka ɗauki mota har guda biyu ka ba su an kaba su akan doka ko? Sannan 'yan baushe kashi biyu da menene da professional hunters da kuma baushe, duk waɗannan da ka ba su motoci duk an gina su akan ka'ida. Garu ce yau ba gina ta kan ka'ida ba ko, saboda kai azzalumi ne ko?
ka ba su kudin gwamnati ka dauki mota ka ba su, mu da muka maka aiki ko taya baka ba mu ba saboda kai azzalimi ne ko? kuma su an kaba su akan doka, mu yanzu ba kan doka muke ba, har za a je ofishin Garu ai bincike, za a zo gida na ai sacin. To ku zo ku yi, wanda ya fasa Allah tsine masa albarka. ku zo ku yi sacin na makamen, ku zo ku yi. Ai sun je kotu suna neman a ba su search warrant, ranar Allah ya shagaltar da su, alƙalin ma bai iya ba su ba, amma na ji har yanzu kuma za su yi a ƙarƙashin police commissioner ne, ta wurin suka je. Muna da labarin komai mun sani. Idan shi police commissioner din ya biye muku, an zo an yi sacin a gidana mun sani, in ba biye muku mun sani, in muna bin ku ɗaya bayan ɗaya, mun san makircin da kuke kullawa, kuma 'yan ɗariku ne suka kai ƙara. Ai na kaba Garu ba bisa abin nan ba, tun da aka ba Garu ga yamin wasu kai wa ta'addanci. Idan ka je biyafin su ma 'yan Garu suna aiki a wurin. In ka je hotel din su na ina ne, na kusa da gidan gwamnati, 'yan Garu nan mu suke aiki. In ka je ma'aikatun gwamnati kamar works, 'yan Garu mu suke aiki. In ka je gidajen mai, 'yan Garu mu suke aiki. Akwai church ma da 'yan Garu mu suna aiki. Akwai masallatayya, akwai gidaje na individual, akwai ma'aikatu da yawa, akwai shaguna suna aiki. To menene cewa ba bisa doka ake ba? To ku zo da mu ba ku takaddun da ya tabbatar bisa doka ne. Kai kafin ma mu kaba Garu, akwai DS ta Abuja, mun aika mata application, dama ka'ida darototin ku sai an musu interview, an gayyace su a nan, sun je har Abuja an musu interview, kuma sun yi passing, an tura ma civil defense, kuma muna da certificate na corporate affairs. Wanne ne illegal? Kaure kai ne mai bayarwa? Kai hatta NCE na wannan sai da suka tashi a karkashin kwamishina na education suka tafi Abuja wajen NCE cewa a kashe ta ba ma bisa doka. NCE ta ce a'a, NCE na dutsen tashi tana bisa doka, kamar yadda kuma makarantar ku na Bauchi da suke karkashin gwamnati kuka cika ka'ida muka ba ku lasisi, haka dutsen tashi ta cika, don haka ba ku sai ku hana mu aiki da doka ba. In an soke makarantar dutsen tashi kuma da soke naku, wala sai da aka musu haka suka kura. Bayan sai suka tafi NUC ma sun je can ma makircin su bai ci ba, wallahi kun ji kunya kuma ba za ku taba cin nasara ba. Kai hata yanzu ma asibiti na ma wadda Ministry of Health ta yarda da wannan asibitin, muna da takarda, muna da lasisi, shi ma suna kokarin wai su rufe. Duk makircin kaura da siyasa, wala ba za ku ci nasara ba, ba za ku ci nasara ba. Duk makircin ku je ku ta yi, kuma insha Allah sai mun ga bayan ku. Yawwa bi iznillahi. Daka nan muna bayani ne don kusan makircin da suke ba ɗaya bane. Wa makaru makaran kubbara, sun yi makirci babba, amma ba ɗaya da suka ci nasara, kuma a ƙarƙashin SSG suke yi, a ƙarƙashin su suke yi. Duk halaccin da muka yi musu ya tafi a banza, wai yanzu mu suke yaƙa. Allah ka mayar musu da makircin su, Allah ka gwada musu gazawansu, Allah ka nuna musu kai ne mai karfin mulki, Allah ka gwada musu kai ne mai karfin iko, ka ga nuna musu kujerarsu ta aski ce, sun yi kusa su batta, wani ma ya hau. Saboda haka abinda nake ƙara mamaita muku, kuna iya zuwa ku saurari kes ɗin, amma ba tashin hankali. Ko ku gane ba ne? Idan gwamnati ta tura wasu 'yan iska don su tada hankali a ce ku ne, to ku lura da su. Ko wasu 'yan ɗariku da suka kai ƙaranmu sun tura ta da hankali don a ce mu ne, to ku lura da su, ku zama wayayyu. Duk wanda gwana ga tashi hankali ku masa interview, daga ina kake, kai almajirin malam ne, ce ba mu san ka ba. Kun gane ko gane ba ne? Don duk muna sane da shirin faɗa ake ta ƙarƙashin ƙasa, muna shirye tsaf mun sani. Akwai almajiranmu a ko'ina suna nan, kuma suna sa idanu, kuma suna ba mu information da duk wani makirci da aka kulla mun sani. Akwai abubuwan da ba dan faɗe su a nan ba, saboda faɗan su bai da fa'ida, na danne su ne, confidential ne, ba komai da aka faɗa a gaban jama'a ba. Ina gaya muku abubuwan da wanda suke ainihin very shallow, wanda sama suke, shine nake gaya muku. Amma wallahi akwai abin da in na gaya muku hankalinku zai tashi, ko ba dan gaya muku shi ba. Amma suna aiki, Allah yana aiki, suna aiki, Allah yana yi. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Allah ya ce innahum yakiduna kaida, suna makirci wa akidu kaida, ni ma ina musu makirci. Allah yana mai musu da makircin su. Suna yi. Kun ga duk yan wahala dina da yan garu suka yi mawa kaura, rikici ya balle a Yalwa su tafi a guje, a Kangere su tafi a guje, a Bauchi su tafi a guje. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, naira ɗaya bai basu ko kuɗin mai bai basu ba, naira ɗaya. Shi ma yana tafiya an raka shi. Ai da kunan kuna ciki, naira ɗaya. Ta yanzu ga sakamakon mu, duk kungiyar da ya ambata, irin su vigilante, irin su dangan security, irin su unity, irin su professional hunters, irin yan committee, duk ba da ba su mota sabuwa ba, amma taya ɗaya sai bai ma yan gado da suka masa aiki. Butulu wanda bai san halacci ba ƙauye wanda bai san siyasa ba. A yanzu haka aikin da garu take a jiha ba sa wani aikin a iya tsakin dare. A duba a ranar da ina jin wani taro ne muka je muka yi, katina a nan bayan airport, ba yan fashi ne suka je gidajen mutane ba su goma, suwa suka kore su, yan garo ne fata suka kore su karfe 2 dare. Angon sarakuna suwa suka gyara, yan garu gida 1000 su suka gyara. Kai wani sara suka a garin nan ta kai mu Allah ya saka mu tsoron yan garu, ko wani abu ya kace ga yan garu ga sun watse. Ta mai sakamakon su shine wai ma ba kan liga ba ka ba su kan doka ba, ana so a baza su ne ga federal locus duk ga su nan, saboda makirci na siyasa. Duk siyasa ne karka ce wani abu siyasa ne, saboda wai ba mu yi shi ba, to mun ki mu yi ka, fidda mu daga jihar, fidda mu daga kasar, fidda mu daga duniya, mun ki mu yi ka. Sai ne kuma ba da mu taba yin ka ba har abada, ba da mu taba yin ka ba, kai wallahi ko wani dan lafiya dan Nasarawa ne ya yi aiki tare da shi Abuja, da aka zabe shi ka san abin da yace wai ku mutanen Bauchi ba ku san wannan bane, kuka zabe shi? Nace Allah ya gafarta mana, mun zaba, Allah ya gafarta mana. Ni laifin da na dora na ce wanda ya dora ma wannan rigima MA ne har yanzu fitinan MA take cin mu, amma kuma wai daga baya MA ya turo group biyu da na mata da na maza, wai su bani hakuri yanzu ya gane kuskurensa zai fito. Na ce a ina, na ce wannan fitinan da muke ciki kai ka saka mu, da kai abin da ya kamata, ina ruwanmu da wannan, kuma ya tura muku ko? Na ce da kai abin da ya kamata, ina ruwanmu da wannan, ba ka yi ba, don haka fitinan MA take bin mu, ɗori ne a kai. Yanzu kuma ka ni abin mamaki ya koma jikinsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya koma jikinsa MA, bayan ashir da aka dinga yi a kansa, aka je kotu har Supreme Court, wayan sun je sun haɗe. Kai yan siyasa suna da munafurci, wai sun haɗe ba, yanzu tare ake. Wadda akan MN ne aka zage ni, aka ci mun mutunci, social media ba wadda suke zage magoya ba su a lokacin sai wayan sun koma sun haɗe da ƙaura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yanzu ya rage mana mu talaka mu fahimta, karka yadda kana kumfan baki da hauka kan wani dan siyasa, wallahi karka yadda. Dukkan su bukatun kansu suke bi, ba su da permanent enemy, ba su da shi. Haka ku yi hatara. Ai na sha gaya mu, kunce yan siyasan nan mayaudara ne, makaryata ne, maha'inta ne, maciya amana ne, ku yi hatara da su. Karka je ka bada rayuwanka kan wani dan siyasa, gobe za su je su haɗe, ko ba haka bane? Yanzu gashi sun haɗe, yanzu da MA da ƙaura a haɗe ake. Wadda har Supreme Court ba sun je, har Supreme Court, daga tribunal zuwa appeal zuwa Supreme Court, amma yanzu gashi sun zo sun haɗe. Ku kuma talakawa sai ku mutu da kuka dinga zage-zage kuna hauka a kansu, da gashin sun haɗe, sai ku mutu da bakin ciki ko ku mutu da haushi. Kawai kowa yana bin biyan bukatarsa. Wallahi kun ga magana da Adam Abdallah ya faɗa jiya, haka take. Kun ga siyasar nan wallahi tamu ce, mulkin nan namu ne. Wallahi in kaga ga wani kamu jahili ya hau, tsautsayi ne,
ba nasa bane. Har ya kawo muku littafin da Sheikh Ibn Taymiyyah ya yi shi, siyasatul shar'iyya fi menene fi islahin ra'i wa ra'iyya na Ibn Taymiyyah ne akan siyasar musulunci. Sasa ya susu siyasatan kalma ce ta larabci, amma muka bar mu azzalumai jahilai su suke mulkin mu, su saci kudin mu, su mozanta mana, kuma su kai mu kurkuku. Ba adalci. Lafin mu ne lokacin da ya ci har sujudu shukuru mun yi, to muka roki Allah, Allah biya mana, to gashi Allah kai Allah adali ne, mu muka nema, mu muka zaba, mu muka roka, kuma Allah ya amsa. Gashi yanzu nan muna cin abin da muka shuka, muna ci. Allah adali ne, mu muka roka ya bamu a ofis ina har sujudu shukuru, sujada na godiya. Kaura ya